na Baba Comedians gidan nishadi. Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu, sai ku danna ƙararrawar sanarwa. Wani cuta ne ko wani cuta ne idan aka gaya maka zai razana ka? I'm sorry. Hello viewers, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da kuka sani, suna na Sayyada Sadiya Haruna. Al'umman duniya masu kallon bidiyo din nan gabaki daya, wani cuta ne idan aka ce maka kana da shi zai fi razana ka ya gigita ka, shine guda daya a duniyan nan, wato HIV. Kwantar da hankalinka, ko in ce ki kwantar da hankalinki. Na zo muku da wani abin da some people they will be like, it's unbelievable but it's believable. Yes, ku garzaya kafin nan ku gama sauraron bidiyo din nan, ku garzaya ku bi Kidi Health Care. Babu irin magungunan da ba sa siyarwa. Suna da branch a garuruka da dama irin su Kano, Gombe, Damaturu da dai sauransu. Idan kina fama da HIV, ko kina fama da typhoid, ko ulcer, ko gonorrhea, ko infection ma'ana sanyi, ki garzaya ki bi su ko ka bi su, za su baka maganin da idan ka sha sai ka zo ka gode min anjima. Ni ma shaida ne, I mean tested and trusted. Ulcer nan da yake damuna kwanaki, ban isa in ci komai ba sai na ce kirjina sun bani magani, ba da kuɗi na ba na siya kyauta, suka ce in ji shi, in na ji daɗin shi in musu talla. Kuma to be honest sai na faɗa na ji daɗin shi, da kuma wani magani ba sai na faɗa ba sun bani, to be honest na ji daɗin shi. Na ji daɗin shi, ni shaida ce, tested and trusted. So ku bi shi in ma kana da hawan jini, in ma kana da menene irin dai su menene